ubanta ni na ji maganganunka kuma na ji sakonnin da kake baiwa 'yan arewa akan Bola Ahmad Tinubu. To, abinda nake so ka sani ubanta ni al'umma fa sun waye, kuma tun yanzu kowa ya san mijin babarsa. Idan kana neman followers ɗinka ko kana neman al'umma su yaba ma, ba sai ka bullo ta wannan hanyar ba, ta hanyar da ya kamata. Duk mun san komai, mun san shafe-shafe, mun san tsufa. A'a, so kake fa ka tallata dan takararka, kuma ba ka da kimar da zaka fito da dan takara ma ka tallata shi. Wallahi a yi shi saboda al'umma sun gano inda ka saka ba. Dan takarar da kake so ka tallata daga kai har shi ba ku da quality. Takalmin Tinubu wallahi ya fi su dukkan su hakai. Dan haka abin da nake so ka fahimta abu guda ɗaya ne, da kai fa aka tallata wannan jam'iyyar a baya har ta kawo yanzu. Duk ba kai magana ka ce 'yan arewa kaza ba, sai yanzu kana so ka tallata dan takararka, ko kuma a cikin tafiyar baka samun komai. To ina so in shaida maka ubanta ne kiwon dan kwikwiyo daga sama har a ƙasa zami abba gida dan baturen gwamna a ƙasa kenan a jihar Kano, kuma duk rago state din kuma zami gwamnonin su na APC. Sama kuma sai Bola Ahmad Tinubu da izinin Allah. In baka sani ba yau a gaya ma, ka je kai ra'ayinka ubanta ne, ka ban mu je mu ra'ayin mu yauwa. Ko ka zo ka ce kaza din na banza ne, an gano ka inda kake so ka tallata ne. To su wancan din da zaka je ka tallata, sadaka zaka tallata su da kake wannan magana, kake fitowa kana cewa kai masoyin arewa ne, wanda ka fito kake cewa kana son sa din, sadaka zaka tallata su. Ku daina irin wannan ubantani. Da abin da ya kamata mutum in zai ya rika yi fi sabilillahi saboda girman Allah, ba neman followers ba. Da ma bayani kai ka ce maganar karnukan ka ne babu abinci, ta yaya za a yi su ci abinci, sai a san yadda za a yi. Kuma bayani kullum da muke yi akan tsaro daga NSA National Security Advisor Malam Nuhu Rubado mai ba shugaban kasa shawara ta fannin tsaro. Kai ma wannan bayanin har kai ake gaya wa ubantani. Idan kana da informa a inda kake ka sanar, domin me a kawo al'umma dauki da gaggawa. Shine bayanin a matsayina na wakilin Malam Nuhu Rubado ake bayanin tsaro. Tsaron nan na kowa da kowa ne, naka ne nawa ne, na kowa da kowa shine ake magana. Idan ka ga wani abu da zai cutar da makocinka ko abokinka ko dan uwanka ko al'ummar gari, ko kana tafiya ko a gidanka, ka sanar ta yadda za a kawo al'umma zaman lafiya. Amma ka zo kana ta